ma'aikatar tantancewa da bibiya don tabbatar da nagarta a cikin ayyukan da gwamnatin jiha da ma na ƙananan hukumomi 44 suke gabatarwa. Alhamdulillah, wannan ziyara da wannan coalition ta kawo mun ji daɗin ta kwarai da gaske, kuma members na wannan coalition wannan shine karo na biyu da suka kawo mana irin wannan ziyara. Kuma duk lokacin da suka zo suna zuwa ne da al'amura da suka shafi al'umma, musamman lafiya ta al'umma, wadda jihar alƙaluma da na majalisar ɗinkin duniya da sauran manya-manyan ƙungiyoyi na duniya da ma na gwamnatin tarayya suka nuna cewa lallai jihar tana buƙatar agaji da gaggawa a wannan ɓangare. Wannan coalition alhamdulillah mun saurari jawaban da suka gabatar, sun buƙaci lallai suna so a ringa ba wa kwamishina na lafiya goyon baya akan irin ƙudurori da za su ciyar da harkokin lafiya gaba a faɗin wannan jihar ta mai albarka a mataki na majalisar zartawa. Kuma alhamdulillah sun ƙara neman buƙatar cewa suna son lallai a ƙananan hukumomi biyu da suke aiki a yi magana da ciyawan wannan ƙananan hukumomi da dukkanin masu ruwa da tsaki a harkokin lafiya a wannan ƙananan hukumomi don su ci gaba da ba da haɗin kai don ganin cewar sun yi supporting irin ayyukan da suke don a inganta harkokin lafiya. Namu matakin na wannan ministry insha Allah wannan dama ayyukanmu ne, tunda muka zo mun tara wannan ma'aikata tana yi, kuma mun ƙara ɗorawa kan abubuwan da wannan ma'aikata take yi, kuma mun tabbatar musu da cewar akwai ayyuka, ɗaruruwan ayyuka da gwamnatin jiha take gabatarwa a ɓangaren lafiya a faɗin wannan jiha, wadda wannan ma'aikata ba ta wasa da waɗannan ayyuka in an turo su daga ma'aikatan lafiya. Kuma dukkanin abin da ma'aikatan lafiya daga ƙarƙashin shi shugabancin kwamishina na lafiya ya je majalisar zartarwa da shi yana samun goyon baya yadda ya kamata. Wannan yana da nasaba da irin yadda gwamnati ta dau harkar lafiya da muhimmanci, da shi mai girma gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya dau harkar lafiya da muhimmanci. Insha Allah za mu ci gaba da ba su gudunmawa, za kuma mu ci gaba da tuntuɓar juna tare don mu ci gaba da ayyuka da za su inganta harkokin lafiya a faɗin wannan jiha ta mai albarka. Assalamu alaikum.